ba a neman agaji da sunan manzon Allah, ba a yi. Ba za ka taɓa samun wannan wata hujja a cikin alkur'ani ko hadisin manzon Allah wanda yake nuna cewar in damuwa ta same ka za ka kira manzon Allah. Babu wannan hujja, domin aikin Allah ne. Yanzu mun karanta aya, Allah maɗaukaki ce wa ma bikum min ni'imatin fa min Allah. Babu wata ni'imar da za ta same ku 'yan adam face wannan ni'imar daga ina take, daga Allah ne. So kaga mai ba da ni'ima Allah ne, mai yaya damuwa Allah ne. Nassi ne aka samu cewar la yustagasu bin nabi, ba a neman agajin annabi wala biman dunahu, bale kuma wani mutum, bare wani mutum wanda ya gaza annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin duk wani malami darajarsa ba ta kai ta manzon Allah ba. Idan aka ce ba za a nemi agajin manzon Allah ba, to wani malami ne ko zai zama halal ne ka kira sunansa in ka shiga damuwa? Kaga babu kenan. Kariha an yusta'mala hadha al-lafz fi haqqihi. Ka gani annabi yana da rai, sahabbai sun shiga damuwa game da wani munafiki, suka ce mu je mu nemi agajin manzon Allah. Kaga abin da suka zo, kana mimma yaqdiru alaihi fi hayatihi. Tunda annabi yana da rai zai iya, wannan ba shirka bace, tunda abu ne wanda yake iyawa. Abinda dan adam zai iya yinsa, wannan ba shirka bane. Idan abinda Allah shi kadai ne mai yinsa sai ka ce mutum ya maka, to wannan shine shirka. Amma duk da haka da aka zo ga manzon Allah sai annabi ya ce la yustagathu bi wa inna ma yustagathu billah. Ba a neman agaji da ni, ana neman agaji ne wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Me yasa annabi yayi haka? Himayatan li janabi tauhid, yayi ne saboda kare tauhidi.